ka san ilimin sa'i sarki ya tabbata madaukakin sarki ismi sunanka ka ce ba amma bi ni'imatu rabbika ba disbaiwar kaunar da kai mana ka ne mu da alkuskar mu zamo bakin ba shaukin miyo da ikilas kim samun na bayyano na gaban cikar mukami mai suna ba suna ba nake so na bayyana Allah ka san da nufin sunan da shi ku gane ka yabe shi ya faɗe ka har ma yayi maka rana dan alakar ku da shi ka fahimtar da ba ni kai mi sunanka ba sani ba bare sun barka inna wa duka hakkun alal kulli makhluqi na kai alwashin kai kana salatin dan amina aikin wani ba sha kan ka sanan babu jingina amma akwai wurin zatin kawai taslimi to kun ta ci gaba da ta kuna barantaran masoyi ta kara kusanta halinsa da suka yi koyi da abokansa masoyansa iya daɗi da juyi ba su bar mai sunan da ba su sani ba mai kai gami idan na zo da karamin tunani ba na hayewa da wuce kai tsaye ba tare da ke ba babbar uwa so da dama da fitawa rijali ke yi da yawa saboda sun zama bebaye ba su ji ki ba wummi wanka ba sani ba bare sun barka imani na nemi sa albarkar kina na kakar nana dan kwake ne ki ɗauki sunan da ya kakar masana ke an kai wa umarnin kiran shi da wanga suna farin cikin sayidina abdullahi karimi halarar tana da jagororin yan tafiyar ta su gaidas ne kuma sun mace akan su kafe ta sarkin karama shauki ya liji kan binta mai jawahir ma'ani ahmad tijjani muhimmi to an ce ba mu san shehu ba mu ba ma shanin sa shehu barama da dan godiya sun mamaye sassa na nahiyoyi ga sharif sani ma ya tosa duk masoyin mabuwayi namu ne ko da karami sunanka ba sani ba bare sun barka imani ba wanda bai san alkhairi ba sai dai ba mutum ba halarci sai dan halal ba sai an ce ba wanda ya nuna maka annabi ka gan shi a babba malam awwal mulki ko za a bi mu da gwalmi assalamu lakal himmatu da kai akai ta maraba a ga sabbi na ne ya wanda rabbana ke teba labbai ka wasa dai ka kakar sanin can gaba ya ma za a yi fata kan kalakabin ka imami mai daban-daban mai kalolin sunaye da yawa a nan da bambanci a can gaba da kafar rabuwa agun aljanu da malakai daban ne a kuma ruwa sunanka da bambankun dabba da karmami sunanka ba sani ba bare sun barka imani lokacin da kai ta bautar ubangiji ayi ta bai bance ka lokacin farawar gaba a jawabai har san da jibril ya ce da kai kanin saka dubai ka fada masa kafin halittarsa ka cika tammi da yana kirka don sanin ka daga nan ya tsaya ta ya fahimci ashe bai san ka ba kuma kai ɗaya ne rak da ya tuna san da aishi ya ga tauraro ne ta yayi shekaru 500 a yamma yana musulmi daga nan ya koma gabas kamar shekarun na baya sannan ya yi kudu da arewa ya kewaye nahiya yana ta tsarkake Allah da girmama sha buya ya ɗayanta shi ya gode masa tun bayan azumi sunanka ba sani ba bare sun barka imani da ya ji labarinsa sai rasul ya ce jibril da ni da kai wane ne babba a can tun fil asal na san mun san amsar uwar da ka ce tun kwal daga baya ya halittu aka samu gagarumi kafin zuwan duniya a ran da Allah ya faɗa ya ce da alwawa alastu bi rabbikum ya shaida da na'am cikin musannan ubangiji ya shaidata da nufin rike alkawarin Allah mu bar rami daga nan ya ce Muhammad kafin ma mu ambata ma'ana abin yaban sama da ƙasa nan mu gaskata Allah ne ke gode maka dan kai mar bauta a zahiriya ma agogon hira kai lazimi sunanka ba sani ba bare sun barka imani lokacin babu zuwan wahayi balle ka yi koyo ballanta na ka siffanta siffar wani dan wayo waya san a ina ka gani ka kwatanta ko
ka biyo kai kai ayi kurum sanin ka sai dai al'azimi in mace sunayenka 201 ne kawai kuma kowanne yayi macin ba wani da a ce wai wanne za a kira ka da shi sannan yayi wanwai in a san ka nan sai a je ka can har a kadimi mai sauya kala ko salo kana rikita tunani wata ran a ganka dogo sannan ka canza launi sabu sun ga abubuwan al'ajabi a tuntuni shi yasa ba su siffanta ka bakar su ya zo gwani Sunanka ba sani ba bare sun barke imani kowa yana kan adirin sunanka ne mutane lakad kalakanal insani sayuwar sunanka ne shi sunanka ya fi ko ina ko kuwa kama ne saninka sai dai ai jiran ranar rashin mukami abubuwar ka nake nema da na furto daga baki zuciyar matakarsa sanin sunan gaba ma aiki amma so ya saka ni in bayyanar ba da tsarki ina na kai na siffanta gurin babu kalami Allah kara muku annabi da kusanci da juriya malam nura na dan hauya ka nuna mini hanya iskar da ke zuga wutar zuciyoyin soyayya malam abdul da dan amir kun toshe rami Sunanka ba sani ba bare sun barke imani kofar gidanka ba bako in dai da biyayya kowa da ya kwankwasa za a yi masa tarbiyya na san ka san ni ina san ka da kyau maulaya ka aminta da ni Yusuf Jagayya ban da komi Sunanka ba